Oh, thanks for no smoking. Smoking is injurious to health. I know. It's even precipitating factor, risk factor, and predisposing factor to any form of illness. Na sani. Harkan nan ba mu fara don mu dai. Wani gwari dole shi. Wari. Aka ce ku ware. A ci ba ware. Ce kuna ci. Kun bari na ciki na uku. Ba kun ci ba. Ya baki duka yadda da dukkanin amana. Daure ki tallafe shi karki bar shi rai da kuna. Fatan da yake kullum ki zama mata gare shi. Kina mai bashi shawara sannan ki taimake shi. Kamar uwa da ɗa a ko ina ki. Yawa malam zaka ba mu kashe ko zaka yi mu da kiwon shi. Ina fata da ke da shi ku zama jini da hanta. Yanna. Kuɗin abincin da ka ci. Wane zai biya? Kai mana. Ni ne oda. Kai ka ci. Ci tallawar. To wa zai biya? Ko kai. Lala. Dawo. Ba na razana mata. Akwai POP? Menene POP? Pop cola. Akwai. Ka guda uku ci dai ran biya. Wani ya siya kuma ni in biya. Razana shi na iya kai da gabas. Malai yanzu ba ta da albarka ci ɗaya biyu uku ta kare Allawa. Akasin babare zamba shine calcium. Ke ka pop cola. Ya baki har da ƙauna a VIP ya baki ku a zuciya ki zauna ya baki duka yadda da dukkanin amana daure ki tallafe shi kar ki bar shi rai da kuna fatan da yake kullum ki zama mata gare shi kina mai bashi shawara sannan ki taimake shi kamar uwa da ɗa a ko ina ki karfafe shi ko da cikin mafarki san baya so ki bar shi ina fata da ke da shi ku zam jini da hanta a binciken da nayi da san ki ya shagalta maganganun ki na nutsar da shi in ya fusata daure ki damƙe alƙawari ya rasa ki zai jigata domin a rayuwa da ke kawai ya saba yana yin taka tsantsan baya so a ce ku saba cikar farin cikinsa shi ya ganki kun yi arba domin a kanki bai gudun a ce ya sha azaba Daga ya dawo aiki baya fasa. Top one daga cikin yaran General Badamasi. Daga jin sunansa na san ka fahimci wane ne. Yau kimanin wata uku da kwana uku. Da minti 40 da daƙiƙa uku. Na shafe su ne ina bibiyar rayuwarka. Me kake ina zaka me za ka yi har zuwa yanzu ko daga jan lissafin kai ka san ka shiga uku Ni fa ban fahimci me ke nufi ba.
me uku kuma? Idan aka ce mutum ya shiga uku ana nufin yana cikin maro. Malam kaga ni fa ban san ka ba. Ba za ka zo kofar gidanmu ka ce za ka yi min barazana ba. Ka gane ko? Kai? Me nama? Calm down. Yana daga cikin dokokina idan ina jawabi ko bayani ko gargadi ba a katse ni har sai na kai aya. Lalle ka zama laku, ka buɗe kunnuwanka ma'ana majiyar maganarka ka saurari abubuwan da zan gaya maka. A tsarin mulki na komai so uku nake, zan ziyarce ka so uku face to face. Na farko zan kawo maka ziyara kamar yacce na yanzu, zan maka gargadi cikin rashin sautin murya da sauƙaƙawa. Na uku na rantsi da ubangijin da ya halicci azara'ili sai na shiƙa ka kiyama. Inda miki yana nan akwai ƙura. Yanzu za ka iya tambaya idan kana da abin da za ka tambaye ni. Babu. Ce kana lissafi. Lissafin ma da kake da na'urar zamani scientific calculator. Mikiya, mikiya, ga mikiya, ya danno, mikiya, Smoking is injury to health. Shi kake karanta zuciyar ka ko? Kullum malaman kiwon lafiya sun gaji da yin gargaɗi smoking is injury to daina sha lami. Ba su suke ba mu kuɗi ba, dole sai mun sha. mikiya, ga mikiya. Wa ka gwada? Bari an kammala abin da ya kawo ni. Don maka gargaɗi na ƙarshe, idan kai kuskure ka sanar da wani ko wata abin da ya faru tsakaninka da Isan, rantsuwar da ne a baya sai na cika alkawari na uku da na ɗauka, sai na shiƙa ka kiyama. Ban faɗa ba kuma ba wanda zan faɗa. Sannan in turo maka 'yan rakiya mutane uku daga cikin shaƙiƙanka. Lalle zan aikata haka. Tunda lissafinka yana da kyau, you can solve this small equation. Idan kai lissafin daidai, the equation will be balanced. Ko number ɗaya kai nisan. Alkamis. Alkamis. Kai kaɗai ne ruhin raina. Ci ƙarya, Allah ƙarya ne, aiki ne. Ni ne ruhinki. Kin taɓa ganin ɗan adam ɗin da ya rayu daidai da sakan ɗaya babu ruhi? Ke sai da kika yi shekara ɗaya, wata 12, kwana 365 har da 'yan kai kina tare da wani, shine ake ce ni ne ruhinki. Haka ke tunani? Ba ma haka nake tunani ba, haka yake. Ko ki nemo wata shawara, kawai dai na yadda an fafara mun wuta, kawai kin ga kacci ci gaba da rarraina mun hankali kawai ki. Ko ba a taba samun zaman lafiya ba sai na kawar da abin da yake tayar min da hankalin. Haram, haram, haram.
Alba, da. Baby tana cikin matsala. Tana cikin damuwa kuma kuɗi ne kawai zai iya kawo mata da damuwarta. Ainihin tunan hankali na mai da gunzuma ya gaba fashi barna aiki, ƙaniya salatin arna kowa ya gaji bai saba ba. Ga wani gida kake ganin za mu digagwa a daren yau? Ka zalunta. Kamar yacce mutane suka daina yawo da kuɗaɗe yanzu idan za su yi tafiya, haka suka daina ajiye kuɗaɗe a gida. Ko garkuwa kuka yi da mutum kan a kawo ma kuɗin sai kaga an ja sati ɗaya sati biyu kwana 6 kwana 10, ni kuma kuɗaɗen nan a cikin awa 3 nake son same su. Haram. Yanzu zan je mu tattara yara za mu fita. Duk wanda muka ci karo da shi da waya a hannun sau ta kai kimanin naira 10,000 to ta zama tamu. Waya ma yanzu satar ta wahala ce. Ka saci waya aka tafi siyan wannan ba da yawa kamar 100 ko kuka satawa siyar da su ma wahala ce. Kawai abin da a yarinya yar kusa yanzu duwan na a gani lalle a karba idan bai gaddama ba ko kwarzanin saka ai idan yayi taurin kai kuma a miƙa wa ƙasa ajiyarsa lalle a haɗo kudaden nan yanzu ina jiran ku na ba kai ta bawa ɗaya ma ta yi yawa wuce jago maza suna farauta ni ina farauta tambaye shi so ya baki har aura a VIP ya baki ku a zuciya ki zauna ya baki duka yadda da dukkanin amana daure ki tallafe shi kar ki bar shi rai da kuna fatan da yake kullum ki zama ta gare shi kina mai bashi shawara sannan ki taimake shi kamar uwa da da a ko ina ki karfafe shi ko da cikin mafarki san baya so ki bar shi normal kun tsere ne ko ku zamjini da hanta a binciken da dai da sai ki shaganta maganganun kina nutsar da shi in ya fusata daure ki dabda alƙawari ya rasa ki zai jigata domin a rayuwa da ke kawai ya saba yana yin takaɗin baya so a ce ku saba cikar farin cikinsa shi ya ganki kun yi arba domin akan ki bai gudun a ce ya sha azaba na tattara na bane rage yin saura waina na baki basira a bar kauna basira maradi basira wanda soyayya rari ga ka a hannuna me kalmar ka ta karshe kalma ta karshe ita ce kamal laifi ne maka saboda haka mai juna abuwa idan da dama look at this guy kai har kana da confidence din da zaka ce nema laifi who are you nan a waje na kake you are in my territory baka isan ma laifi ba sai dai kai kai man laifi ka ce ba waye kai I am the boss ni ne nake da nan wajen kai ba kai wasa ba iye ka ko fasa kanka da darma ai ma ina jin ka hunta na siyan da rayuwa ta na shiga duniyar kan tiranci ban taba jin tsoro ba ban taba bawa wani wanda aka haifa a guri ba karo na farko na ce kai hakuri saboda wani dalili na yi ma ka yi mun yi wani idan baka yi afuwar baka kashe ni bayan ka kashe ni shine kadai iya abin da za ka yi daga nan ba za ka iya bi na layira ba haka zalika idan na samu dama ko a nan gurin sai na kare maka wata barna look at this guy he have a confidence to talk to me like this who do you think you are nothing my friend and you can do anything in baka yi wasa ban tattaka wannan bindiga a bakin kan karar da alburusan like I said shine kadai abin da za ka iya yi after that you will never do anything to me hey ji wannan ba haram wannan gayin bai san ka bane kawai ka aika shi lahira kai ai ka san ni kuma ka san waye ni ka san abubuwan da nake iya aikata ba idan shi bai aika ni ba dama dai kawai zan samu sai na aika ka kuma a nan gurin haka ba duniya a wahala za ka kare babarka makauniya ce ba ta gani sai ta bara take samun abin da za ta ci tana kwance a gida ba ta da lafiya
kai kana nan kana wani tunanin ka fita daga cikin matsala. Amma ya aka ka san wannan bayanin gaba daya? Kar ka ƙara tambaya ta sai na kammala maganganun da nake so in gaya maka. Ni na san ka ba tare da ka san na san waye kai ba. Babar kuku bi ta haifa da kai da yakka Hadiza wacce take aure a kwarin Daura. Idan ba ta da lafiya tana kwanci, idan ba makota ne suka shigo suka tashe ta ba, ko wanda zai tashe ta ta sha magani ba ta da. Kana nan kana rayuwarka ka manta da mahaifiyarka. A haka kake tunani za ka yi rayuwa mai inganci? Amma to tun yaushe ne ba ta da lafiya? Ni za ka yi wannan tambaya? Kai ya kamata a yi wannan tambaya. Shawarar da zan baka ita ce idan dai kana so ka samu sauƙin rayuwa, kar ka sake mahaifiyarka ta bar duniya ba tare da ka je kun haɗu da ita ka nemi gafararta ba. Idan ka sake ta bar duniya ba ku haɗu da ita ba, lalle sai ka yi taɓewa a duniya, sai ka wulaƙanta, sai ka tuhu da kanka. Ɗauka ka yaki zan kirga biyar idan baka tashi sai nema gunduwa na gani ka lalle ka tashi idan kai jari. Na tadu Ibritu dama kana da aka ce ka mutu ba neman daban maka ba. To ai ni ban san cewa ba kai kan kana raye ba. Da rayin mutu lokaci bai ba zan mace yanzu. Sai ka san abubuwan da aka yi gwagwarmaya. Dutsen gidan ɗankan da aka rake tsallake tambata. To ya gidan yarin? Gidan yari mutumi na ai tafi daɗi a can muke do wani maliki. Kai gidan yari can daban ne gidan wahala ne. Nan sai ka ci karanka babu baka ba ruwanka da kowa. In yi soyayya ta san raina. Soyayya ce ta sa ka zama haka? Na jadu gaskiya ka ci amanar rainan da nema ka zama dan Daudu. Kai akan soyayya ka ce da wannan abun. To ai ni ban ma san cewa kai ne aka kawo wai ka zo kai magani na ba. Ai da tun daga can gurin na san wa aka turo. Zakiru. Meduna. Wannan yaro na ne a kurkuku ne da shekar ta san karne. Ameni na ne ba ma boye wa juna komai a kurkuku. Gai ku yabe kawai. Shi yasa aka dauko man kai ka zo kai magani na a ƙauyen nan? To sashi wannan ai cin amana ne. Dauko ka ne ka zo ka min aiki. Wannan kakka tsaya kana biya abubuwan da yake faɗa. Ka kashe shi kawai mu bar garin nan in za mu bar garin nan saboda ina da labarin hukuma suna tawowa ka san me gari ya gudu. Kai cika shi me da lokaci ko me waye. Cika shi. Nawo kanka ka san dole ai kai ladab. Cika shi. Cika shi na ce. Shi ne abokin yiya. Ka gane ku? Ba dan ka taba min wani gata ɗaya a gidan yari ba. Ba zan taba daga mu wannan kafa ba. Ya isa, wai dama akan mace kuke rigima. Ita ce dai ladidin da kuke rigima akan ta. Ita ce. Ladidi ce kuma ta wuce har abada. Baje in gani. San ba na san jira ku. Kar ka damu mana, za ka ganta. Ai, saurin da kake yi. Yawa. Ka ji bayani. Zo nan ya hannun dama ta zo nan. Kai ki ji tsoro, kai ki ji wani tsoro. Ba kona ne ya zo. Shi sa na kawo shi ya ganki. To kai ta ma za a ce har akwai wani ɗa namiji a cikin garin nan da ina zo ne zai kwace min wannan kyakkyawar yarinyar. To ka fa ganta fa. To yanzu waye namiji a ƙauyen nan da zan yi sake a ce wai in ban masa wannan kyakkyawar yarinyar. Ai ba wani ɗanin namiji wallahi. An same shi ko saboda lalle yau za ka rabu da ita. Ladidi. Ha kike black beauty mai kyau da aka yi foki a ƙauye. Duk shekarun da ne a duniya da a ce na ganki me zai za a daga rayuwar gidan kurkuku daga yau na dina
Sani Isa Jamus Roja kuku bakwai ku tsaya a garin nan ku yi min gadin matata. Ke kika ya faɗan allo? Ni. Kuma tantini ne ko? Hakan. To na fi shi tantiranci. Hukunci zan miki guda biyu sai ki zaba da kanki. Ko in tsinke miki kitsan kanki guda ɗaya ko kuma a sare miki hannu. Ko ba ki ji? Ina ji. Ki gaya wa ɗanki. To, zan gaya mishi. Lalle ya zo inda nake. Insha zan gaya mishi. Idan ba haka ba. To. Idan dai na dawo ban sake ganin sa ba. To. Lalle sai na kashe shi. Zan gaya mishi ma. Kuma sai na sassara ki ke ko da na izai ki ba za a yi ba. Zan gaya mishi zai zo. Kai haƙuri. Kika ƙara ba mu haƙuri sassara. It's a fall out to make a baby. Kawai magani. Meduna, kana ɗaukar abin nan kamar wasa ne. Wannan gayan fa kaga ya shirya. Yana da gata. Sannan yana da ɗaurin yini duk wani abu da kake tunani a shirye yake kwarai da gaske. Tsagera ne fiye da yadda kake tunani. Amma kuma na ga da haka kai ka ɗauki abin da sanyi kamar wasa muke. Zayyano min jarumtarsa kake ko kuma gaya min kake ba zan iya da shi ba. Kai ka san adadin tantiranci na idan ire-iren sun kai guda 100 in daina ido wade da su lalle sai na mika wa ƙasa ajiyar su. Ni dalilin da ya sa ma na yadda zan biyo ka in kashe shi shine na fi so in kashe mutumin da ya addabi mutane wanda idan na kashe shi hakan zai ƙara min wani balo ka gane shi yasa kuma lalle in na ganci sai na kashe shi dan alƙawari ne wa kaina. To ai yadda ka dauki abin ne na ga baka dauke shi da wani muhimmanci sosai bane. Gayin nan kamata yayi mu je mu nemo shi inda yake mu kashe shi mu bar garin nan kawai kowa ya huta. I warn you before, don't to the father how to make a baby. Ka fahimta? Hello? Bino ne. Hello Bino. Hello? Lalle ku rike mana shi. Kar ku saki ya motsa ko da daga nan da nan zuwa zo mu da masoyiyata zinariya. Aka kira zana nuna kaina, da ladabi ki bani so da kauna. Na kasance da rana, babu bacci cikin idona. Sai ta nan. Sai bana. Je ma haka shi ne haka uka mu sun nuna sai na ci wasa kafin kashe shi zo mu je a ta Malam Zakira baki abin magana ina kwana Meduna Zakiru ka san lokaci wani abu ne mafi matakar muhimmanci ba na wasa da shi shi yasa nake tattalin sa because I had delay. Meduna ka san mutuwa irin tamu idan za ta dauki mutum tana ba shi dama yi ban kwana da dangin shi da kuma yan uwa. A dan haka wannan lokacin ban kwanan dan allo ne. Gani na shine ban kwana, gani na shine mutuwa. Gani na shine ƙarshen kwanan ɗan allo yake ko ɗan wane ne ka gane lalle in dai na fito dole sai an yi kuka imma uwa imma mata imma 'ya'ya. Meduna kana burge ni saboda baka da kunya. Ya haɗa ni da ita wanda bai san ni ba bai san mutuwa ba, wanda bai san ni ba bai san tsautsayi ba, wanda bai san ni ba bai san ƙarar kwana ba. Lalle gani na ba alkhairi bane shi a gwarinsa
saboda ne mutuwa ne, ita kuma mutuwa in dai aka aiko ta ta ci karo da kai lalle sai ta kwashe ka ko ta halin gaga. Saboda haka mu tafi a nemo inda dan Allah yake. Lalle dole yau babarsa sai ta rasa shi, saboda ina da tabbacin babarsa tsohuwa ce ta daina haihuwa, bare in ce ta haifi wani. A ina za a same shi? Tamfata ta hau, network ɗina ya sisita, ya kamata a ci kira ya fara shiga layin wayata. Ina da abubuwan yi in koma. Akiru. Maiduna. Wayan nan daga yana zariya ci. Wayar wanda kake so ka kira tana hannunsa, domin na tabbatar baya nisa da layin shi. A yanzu ma ga dan akina na zuwa gurin shi. Kai zo nan. Haba. Ku ciro shi. Baba, ina Ladidi? Haba. Akiru. Wayewa. Sirikina ne? Ne sirki. Shi ne wanda ya da kuma bashi. Zo nan da tijo. Ne wanda kuka haɗa baki da wannan ɗan Allah kuka cutar da Zakiru. Ha ne biyu. Yawwa. A'a ba ni ba ni. Ba ni. Wannan shine wanda ya haifi Ladi, kuma zan aure ta ko yana so ko da baya so. Balle ma ina so. Ko ba shi bane. Shine. Ni. Haba Zakiru ni ce. Ni ne naka. A duk babu mutum ɗaya da na faɗin sunan shi ko na ce shi. Kai ne kai. Sai ka goya dan allo baya. Dan allo? A'a. Ram ba shi ruwa. Don Augustin. Ka sake kiran sunan dan allo. Sai na datse ma harshe daga can ciki da yacce ko dinki aka je ba zai dinku ba za ka sake ambatan wata kalma ba. Ware! Aka ce ka kai da kafarka ba aka kai ba. Ayya! Sirikina ne ba ta ta. Ko na ne ko shi ya yi. Mun bayan.
Tashi hankali na me? Wallahi yaƙi za a yi a garin nan. Yaƙi wani iri? Yaƙi dai da ake kira yaƙi wace ƙabila da wace ƙabila? Yaƙi ne tsakanin ɗan allo da wani sabon ɗan daba da ya zo garin nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zakiri ya dawo kenan. Wannan shine dan Allah. Ai duk cikin su nan ba dan allo. Tashi. Ji karfan. Ka ƙara kallo na ka tankaro ni. Zaga kati su kiwa. Maybe kana da kusanci da shi don Allah. Lalle mutuwarsa tana jiransa, ajalinsa ya karatu. Lalle nan ba da dadewa ba, rai zai yi halinsa. Tunda matsoraci ne, sabo ne shi yana jin tsoro, ya zama mace. Lalle ni kuma bana cin zalin mata, bana faɗa da mace. Amma idan dai na haɗu da shi, lalle hakan ba zai mai kyau ba. Idan kuma ya yarda shi macen ne, ya zo mu ɗaura mazzane a gaban mata. Daga nan sai in haƙura in rabu da shi in koma. Idan ba haka ba, lalle zan kashe shi saboda lokacin koma ta kurkuku yayi. Ni ina kashe mutumin da ya shahara ne wajen cin zalin wasu a wani yankin. Shi isa na zo in kashe shi. Idan na kashe shi hakan zai ƙara min kima. Idan ka sake gani na kai irin wannan gangancin da kai, sai na raba alaƙar da ke tsakanin jiranka da kashushuwan da ke cikinka. Stop it. Ke kuma an ce mace. Ke mace kin ba mace. Namiji zaki. Idan kika sake irin wannan gangancin, sai na miƙa wa ƙasa ajiyarki. Ware! Ƙarya ne, shi da mutuwa sai nan da shekara 100. Gaske, kare wannan. Amma na yi mamaki da ɗan allo ya ji tsoro ya gudu. Anya kai ka karanta labarin ɗan allo kuwa, kuma ka fahimce shi da kyau kuwa? Ni ko na fahimce shi. Ka san bambancin shi da Maiduna? Shi dan allo yana kama mutane ya ci zalinsu. Shi kuma Maiduna babban tsagera irin su dan allo kadai yake ladabtarwa. Dan haka ku gaya mushi mutuwar shi tana nan tana bibiyan shi duk inda ya je a cikin garin. Amma ka sani mutuwar dan allo Malam Zakira baki abin magana. Na kwana. Maiduna. Zakiru, ka san lokaci wani abu ne mafi matuƙar muhimmanci. Ba na wasa da shi, shi yasa nake tattalinsa because I hate delay. Maiduna, ka san mutuwa irin tamu. Idan za ta ɗauki mutum tana ba shi dama yi ban kwana da dangin shi da kuma 'yan uwa. A don haka wannan lokacin bankwanan dan allo ne. Ganina shine bankwana, ganina shine mutuwa, ganina shine ƙarshen kwanan dan allo yake ko dan wane ne. Ka gane, lalle in dai na fito dole sai an yi kuka. Imma uwa, imma mata, imma 'ya'ya. Maiduna kana burge ni. Saboda baka da kunya. Ya haɗa ni da ita. Wanda bai san ni ba, bai san mutuwa ba. Wanda bai san ni ba, bai san tsautsayi ba. Wanda bai san ni ba, bai san ƙarar kwana ba. Lalle gani na ba alkhairi bane shi a gwarinsa. Saboda ne mutuwa ne, ita kuma mutuwa in dai aka aiko ta ci karo da kai, lalle sai ta kwashe ka ko ta halin gaga. Saboda haka mu tafi a nemo inda dan Allah yake. Lalle dole yau babarsa sai ta rasa shi, saboda ina da tabbacin babarsa tsohuwa.
yarda da ni ki bar so da kauna na kasance dare da rana babu bacci cikin idona ki tausaya mini farin ciki na babu ke ba zan iya sakan nishadi babu ke